Komalle. Ku bani tambaran ɗan birni. Wato jama'a, ni ina tunanin cewa abin da yake damuna a zuciyata kuma shi ke damu. Haka yake. Domin ba haka ba, wai shin menene musabbabin abin da yake haddasa mana rigima tsakaninmu da mutanen gangaren shi tun da idan da akwai wanda isa ne anan cikin ku ya kamata ya mana bayani. To jama'a ina ganin lokaci yayi, ko ma an sani ko ba a sani ba, to lalle ya kamata mu kamo bakin zaren mu san yadda za mu yi a yi wannan sulhu. Dan kai dade, a matsayina na dan abu ina goyon bayan wannan sulhu da kake so a yi, domin sai gari ya zauna lafiya iyalanmu za su samu lafiya da zaman lafiya. Wannan gaskiya ne. Ni ma ina goyon bayan wannan sulhu. Saboda mutane mu sun ce idan bai kaci doya don mai ba, to za ka sha mai saboda doya. Kaga maimakon ka yi kashi sai ka rika diga kenan. Kaga da ce lalace. Allah shi taimake ka. Yo ni abinda shi sa zan faɗi abinda shi ke cikin zuciyata da. Tun da yaran ga shi mutu, yaran ga suka dinga mutuwa, kuma yanzu an kawo maganin ga. Hankali ya kwanta, gari ya yi tsafta. Abinda shi rage mana kawai wannan gwaggwarano da shi ka gangarowa muna shan ruwan gangaren marin shitu. To idan ranka shiga da wannan abu zai kawo maslahar da su ma za su gyara, wallahi ni zan ajiye makamai na daina wanga abu. To alhamdulillah. Allah ba mu zama lafiya. To jama'a, a daidai wannan gaba, ni yanzu a matsayina na mai garin dan birni zan kafa kwamiti. Akalla dai mu samu kamar mutum 4 wanda za su wakilce mu ya zuwa gangaren shitu domin a samu bakin zare yadda za a yi sabu wannan sulhu. Mai guduma, kai za ka jagoranci wannan kwamiti, ka zama kai ne na farko da za ka jagoranci wannan kwamiti a tafi a wannan sulhu. Ya yi daidai fa. Me ya yi daidai? Da Allah ka yi haɓa liman, kai komai naka ba lissafi a ranka daɗe. Wallahi tallahi bai daidai ba, kuma ni ina da korafi a kan mutanen wannan gari namu na ɗan birni da su can gangaren shitin. To kai mai guduma, saboda Allah, duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan balahirar ashe kai kana da korafi tsakanin wannan garin namu da kuma gangaren shitu baka taɓa faɗa ba. To shi kenan, to ni yanzu ina roƙon arziki a cikin alfarma ta kai mana bayanin korafin gaba ɗaya mu don a samu waraka. Fito da addini. Ba laifi na bane ba. Irin wa'annan ƴaƴan da ka haifa in ba abin da za ka ba su ci rayuwar ka wahala ce. Gara da rigimar da za a yi ta a yi. Hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da hijira. Haka ka ga wani ya bar takalman kama a nan. Ya to guziri Allah ya ciyar da mu takalmi shin ka tafiya akwai nasara kenan. Ina jaraba na fara tsinta silifa. To shi kenan, tun da ka ce arziki ranka daɗe, to kowa a nan mutum duk furfurarsa, mutum duk girman shekarunsa ranka daɗe, da irin raunin da mutum zai ranka daɗe a wannan wajen, to Allah taimake ka arzikin da ka faɗa shi za a ci. To, ni Allah ya baka nasara a ce a garin nan ɗan garin gangaren shitu ya riga tsallakowa wannan gari namu na ɗan birni, duk gidajen nan ya rasa gidan da zai je yana neman aure ranka daɗe sai gidana. Kuma a garin nan Allah ya taimake ka ban taɓa ji an taru an je an yi maganin wannan abin ba. Abun bakin ciki ban taɓa ji koda da kallon banza da gandama da suke garin nan da girgagir da suke garin nan ranka daɗe ko kallon banza ba wani wanda ya taɓa yi sai ni za zuwa ce za wani zaman lafiya. Allah ya sa zauna lafiya. Kafin mai guduma. Yanzu kai mai guduma wannan bayanin da kake yi in banda abinka magana aure ba ake yi. Shi saurayin da kake mana kowaye ya zo nan garin ya zo da rigima ne?
ya zo magana neman auren yarka ne to ko ba shi ke nan aure ba aka yi magana ba kuma yanzu wannan magana da kake faɗa ba in dai haka ce an alhamdulillah sai ita ce hanyar da zamu samu a isru ko ba haka ba alhamdulillah ba alhamdulillah ba to amma ranka dade tsakani da Allah ta yaya mutane su suna taruwa barin gama ranka dade wallahi yan gangaren shitu idan da a ce babban hadimin mai garin su iri na kenan yanda muke da kai a ce wani daga nan garin wani matashi zai tafi neman auren yarsa ina tabbatar maka ranka dade muna nan zaune za a kawo gawar shi wallahi tallahi babu kai sun yanke masa mai guduma ai wannan shi da yasa muke neman dama ai sulhu ko ba da cutukan da suke yada mana ai sun ishe mu ko dan su ma da ai sulhun nan dai mu samu a warware bare da to magana ta gaskiya ranka dade in aka ce za a yi wannan abun tsakani da Allah ni in aka kalle ni akan wannan abu ranka dade karfa kare kallon mutanen da su kullum bukatar su rika aje gawa suna mata sallah so dan abun sarka da suke samu saboda haka ni aka yi haka ni ba mun adalci ba wallahi tallahi dan abun sadakar da musu suke samu gaskiya ne mai guduma ban san wani a garin hiti yana neman yarka ba da kaina zan yi taro na gangami a kaddaman masa ranka dade ina da magana akan yaron nan da yake zuwa gidan bawa mai guduma Hamza har ga Allah yaron nan yaron mutumin kirki ne alaka ta hada mu duk da kaga babu alaka tsakanin mu da mutanen gagarin shitu amma alaka ta hada ni da shi a kasuwa kuma matsala ta da rike ni na gama ciniki na tazzan taho wallahi na waiga naga an dauke jakata babu ko zizi ina duduba ina neman hanyar da zan bi kawai sai ga yaron ya zo yake tambaya ta ne banza ma da shi farko yake tambaya ta me ya dame ka nace masa kaji yace zo mu je ija na har bakin shagonsa ya cika wani karamin buhu da hatsi ya bani sannan ya dauko ya bani alhamdulillah kaniyar ka na ce abu kaniyar ka kara masa wallahi wallahi bai zagu ba a fada kake ba ai dai ba muna ganin mutunci dan abu wallahi muna ganin mutunci dan abu akan guduma zan iya komai wallahi to wannan ke da ka kunya zaka da ka guduma to ba da a fada ana ake cika hatsi ana mun yankan baya ana magana a cikin hatsi bai gudu ba kai ni man muna ganin mutuncin to wai bai gudu ba liman kita muna ganin mutuncin abin da nake gaya maka magana ake yi ta aure kuma magana wannan yankan baya aure ne fa wannan yankan baya wani aure ka bar shi karasa ka in kai abu karasa mana bayanin ka kana jiran ka ne bayan mun je ya bani nace a ni wallahi ba sai mun haka bana so ice wallahi ya bani tsakaninsa da Allah ne karshe nace to ya zan biya ka ba ga haduwa muke garuruwan mu ce ba matsala kuma ba mu haɗu ba ya yabi daga bayan sati 3 na je na ɗau kuɗinsa na bashi na ji daɗin mu'amala da shi ne ba shiri muke ba to ran nan na je gona ta kan tudu na dawo wallahi kawai ranka da na zo na tarar da ga tunkuza nan ya sa yaransa sun taɓe shi ya ɗaga wuka zai buga ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da sauri na ƙara so na zo na ce na roƙi arziki na ce wallahi bai cikin wanda yake rigima nan da su na san yana zuwa gidan mai guduma kuma yaron nan ranka ya daɗe a tattauna da muka taɓa yi da shi a bakin kasuwa yana da irin wannan zuciya irin namu ta ya za a samu sulhu tsakanin mu da su shikenan saboda abubuwan da suke faruwa wannan gari namu na tsafta da gyaran gari ya ja hankalinsa kuma gashi yana neman ɗaya a garin mu to kaga tunda akwai wannan alkhairin sai a ɗora kawai akai kwarai Allah ba da zamana yayi daidai abu Allah ya ma albarka ka zo da magana amin babu shakka wannan shine musabbabin da zai sa ma ya zama wajibin mu da mu yi wannan kwamiti kuma jiya ne musulun yayi daidai daidai amma ga guduma an kare karkace komai a'a kin ga dan uwan ɗaya ya miki albarka
shi ba? Ina fa har yanzu ban samu damar ganin sa ba, amma matarsa ta ce mana wai ya fita, shi ne yake zaman jiransa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ga ai daga murya za ka yi ba a jin ba. Allah ya murya za ka yi. Allah tutura. Awo. Salamu alaikum. Nagode. Nagode. Ina ganin za mu daɗe a tsaye haka, domin babu wanda zai iya amsa sallaman nan. Yau tun da ni dai ba shawara ki bane kuma ba jira na zoyi ba ba gadi na zoyi ba ai ciki na kaza ka ko. daban kake mata da yi mana karbu a zan wannan karin abin da na kawo aiki gyada wai gyada da yawa ka kawo da ya kai wala da zuba ya can ya ce yana son tawa ya kwana biyu wallahi alhamdulillah yaya kuma hanya alhamdulillah kana bulla kuwa wajen laure ai nan ana jana ya da manufa gane wala abu ai dole ne dan na zan ganka ma a kota shawarar da nake nema a wajenka ina neman wata alfarma a wajenka alfarma wallahi da gaske ni ma na neman ka akwai magana mai muhimmanci da nake so da amma yanzu abin da rami ba ya da mutane kowa je masallaci mai sallah sai mu tattauna a to ga mashan furan a kara maka kai kawo Allah a sha na fa san roba ne ba ta maka da ka ba wallahi ka zan yi kuma ba ka san na ba ni wanda yaya yaran nan da aka kama yan fashi an sako su idan za a sako su kai sun su yara da aka ci da makamai kai su ci Abdulkadir ka fasa shagon mutum lokaci guda aka ɗebe masa ka dubu 200 da wani abu suka ɗauka a shagon. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gidan lafiya? Ya gida? Alhamdulillah. Ya aiki? Lafiya lau. Barka da sande. Kawo masa ruwa mana. Alhamdulillah. Kawo maka ruwa. Babu. To abinci? Babu komai. Ai na ci na sha alhamdulillah. To bawan Allah me ke tafi da kai? Sunana Malam Mustapha. Kuma malami ne na makaranta a garin Dan Birni. Alhamdulillah. Da ina shigowa na ga kamar gawa ce aka ɗauka a kan hanya ko? Allahu akbar. Malam Umar ne ya rasu. Allah ya ji kansa. Amin. Allah ya masa afwa. Amin. Ai malam, tun da wannan mutuwa ce, ai mu nan garin mun saba da ita. Yanzu a mutu, an jima a mutu, cikin dare ma an yayi, kaji wani ya wuce. Saboda cuta ce kawai. Yau shawara, gobe basir, jibi, wannan daban. Ka san damuna an ta kama, aka fara ruwan nan, to ɗan tururin nan in ya taso, sai abin da hali ya yi. To akwai mafita don kusan abin da ya shigo da ni cikin wannan karkara kenan. To alhamdulillah. Na zo ne daman na ɗan haska muku ainihin abubuwan da suke damun wannan gari na wannan mace-mace da cututtuka da suka yawa a cikin wannan karkara. Kamar ya malam? Daman na son na faɗa muku matakan da muka ɗauka a garin Ɗan Birni, wanda
shi ya kawo aka zauna lafiya yanzu a garin dan birni babu cututtuka balle wannan a mace-mace da suka yawa a yanzu. Alhamdulillah. Wanda da sanin mai gari na dan birni. Me kake nufi? Kana so ka ce mana garin dan birni sun fi mu lafiya? Gaskiya garin dan birni yanzu a cikin wannan kewayen kam babu garin da suka fi su lafiya. Sakamakon mataki da aka ɗauka mai kwari na san a zauna lafiya. To yanzu me kake so ka ba da shawara kai? A lalle mun zauna da shi ainihin mai garin dan birni mun tattauna don da saninsa na ɗauko kafa da to ainihin nan. Saboda wannan matsalolin su suke damun garin dan birni a baya. Shi mai garin dan birnin ya ce ka zo nan ka gaya mana wannan magana? Kwarai da gaske da saninsa na shigo cikin wannan. Malam, da gaske kake yi? Da gaske nake yi. Saboda wannan matsalolin da suke damun ku su ne suka baibaye garin dan birni a baya kamar yadda kuka sani. To yanzu garin dan birni an samu mafita, ana zaune lafiya, za a yi shekara ma ba a mutu ba. Kai malam, ya ma kake sunanka? Malam Mustapha. Malam Mustapha. To ka koma can garin dan birni ka gaya masa wannan shawarar mu nan garin ba ma bukatar ta. Garki abu can. Wannan shawara da ka zo da ita muna godiya kwarai da gaske, kuma za mu tattauna. Abinda muka tattauna muka shawarta za mu neme ka. Wa? Na ce za mu neme shi. Za mu neme ka jika? Za mu neme ka. To, da izinin Allah. Mun gode kwarai da gaske. Ba laifi. Allah ya saka da alheri. Ba laifi. Yawwa. A huta lafiya. Ni ba mun gasa ba. Allah shi kiyaye hanya. Sai an jima. Allah ya. Ban san da me kabo ba. Wata kubban mana in kai sa kai na ube ne. Zai baka mamaci ya. Gashi kuma zan baka mamaki. Kai ma za ka sha mamaci. To na doke ka da yar goma. Samu gani kuma in kana da dukan wana. Yaya. Ni wasa ne wai. Ka sai wannan ban da sai wannan. Assalamu alaikum. Sanuka. Obin na. A kasuwa. Lafiya. Magaja buredi nake so da madara. Akwai. Na nawa? Buredin 150 madara 50. Akwai yaro. Madara? Amma buredin nawa ne? Nawa ne buredin? Na yau ne. Buredi? Allah ya sauki. Sai da kayan shago, sai da magani wabin nan. Haka ya fi yaro. Wai shin nawa bena? In tambaye ka mana. Wai me yake faruwa ga shagon nan ne? Na ga ka koma sai da kayan masarufi ka kasa shi gida. Ko kasuwancin naka ne ta barbare? Wai kai wane da me ya kai ni kai sai da kayan masarufi? Ba kayan masarufi ina sai da ba, ina sai da kayan trader. Ni ma ba kayan rufi na ce ma kayan masarufi mu haka muke faɗa a Hausa. Ina kayan trader? Yawwa. Ai wannan karimi abu ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bako ne daga garin dan birni wanda ya zo da magana mai mahimmanci wanda nake so mu tattauna a kai. A ran kai daɗe. In dai maganin sulhu ne, ai sun san matsayar mu. A'a ba maganin sulhu ba ne. Magana ce akan mace-mace da rashin lafiya da ke addabar mu da ƙananan yara da kuma al'umma gaba daya. A'a, ka ji wani kaɗifiri. To menene alakan mutanen ɗan birni da abin da yake faruwa ga muna? To, ya faɗa min cewa dalilin rashin lafiyar da muke yi shine kashi da muke yi a waje da muka gada kaka da kakanni, wannan shine musabbabin rashin lafiya da mace-mace da muke samu a garin nan. Anya an gaje wannan maganar bakariya bane ko? To ni ma abin da na gani kenan malam Tanimu. Amma ya kafa min hujja da cewa yanzu mutanen garin dan birni ba sa kashi a waje, kowa an haka mishi matsayi a gidansa yake. Kashin? Ranka dai. Yanzu har kashi ya kai matsayin a zo a haƙa shi a cikin gida, a zo a ce za a rufe kazantan wadda muke zuwa muna kai shi waje can, sannan kuma a ce cikin gida ne za mu dawo mu zauna tare da shi da kashin a cikin gidan. Ranka yadda ranka yadda ai a sake duba wannan magana da gaskiya. Ranka ka gani ba, ka gani ba. Ya faɗa min cewa ta wannan dalili na daina kashi a waje, cewa sun samu karuwan arziki. Amma abin da ya bani mamaki, har mutanen dan birni za su samu arziki fiye da mu bayan mun fi su kasar noma. Ka gani ko? Ranka daɗe,
wani abin mamaki ne. Kila wani ya ba sa'a don mu gauraya kashinmu da na iyalanmu don samu galaba a kanmu. Allah ya taimake ka. Idan za a ban dama ina so na furta albarkacin bakina. Dan baka. Allah ya kara ma lafiya. Wato a cikin watanni 6 da suka wuce na ziyarci garin dan birni, ni kaina ba san adadin sa ba. Ka shiga cikin garin dan birni? Me ka je yi? Me ya kai ka? Allah ya taimake ka. Abin da ya kai ni insha Allah zan sanar da kai yanzu dai tunda ka tara mu ne akan wannan muhimmiyar magana a gama tattauna ta tukun daga baya zan sanar da kai. Ba za mu tsaya ba. Wai Hamza ba sai ka gaya mana ma wai me yake kai ka garin dan birni ne? Kar ba ka zama mai leƙawa asiri ba ka zo ka hada baki da kai ku zo ku cuce mu ba. Wallahi Allah muna da alwashi da garin dan birni fa. Ko da alama. To ya gaya mana ma me yake kai sa garin dan birni? Likin asiri ya wuce tashin hankalin da kuke janyowa da kashe-kashe a cikin garin nan. Mu ba akwai alwashi tsakaninmu da su kaka da kurikin asiri ya wuce yadda duk duniya ta ci gaba, ko ina aka ci gaba, kullum mu nan baya muke ci. To in kana so ka san abin da yake kai ni garin dan birni, ina zuwa ne domin in jaddada sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa haka ne. Shi ne ba. Allah ya taimaki sarki. Daga lokutan da nake shiga cikin garin dan birni zuwa yanzu, ni kaina na tabbata cewa yawan mace-mace da ake yi da annobar amai da gudawa da duk wani tashin hankali da yake garin yanzu ya ragu sosai. Daga lokacin da suka fara tona masai a cikin gidajensu, Allah ya taimake ka, wallahi sun samu kwanciyar hankali sosai. Yanzu kana nan kuma duk da dai ban da tabbas din cewa kowannen ne yasa suka samu zaman lafiya, amma ko garin dan birni ka shiga yanzu, wallahi Allah ya taimake ka, iskar da suke sha ba irin wannan bace. Babu wannan hamamu da warin lafiya zaka ji shi, kana shakar iska yana shiga har cikin cikinka kaman ka sha ruwa, ba irin anan ba, kullum wari. Yanzu kana nufin idan muka yi haƙin shadda muna kashi a ciki za mu samu abubuwa ɗaukaka da suka samu? Allah ya taimake ka, in dai wannan ita ce hanyar da garin dan birni suka bi suka samu zaman lafiya da wannan nutsuwar, kana dosan garin wata nutsuwa zaka ji ta daban. To Allah ya taimake ka, in muka bi layin nan mu ma za mu yi nasara. To mama na da ya fin ya hada kayan kemis da garin rogo da manja da kayan spare part na moto da ne babur, kayan babur duka a cikin yakwai. Kana ji ko? Ina jin ka. Sannan akwai man mota, man juye, baki mai duka ana sai da wa ciki. Sannan ana sai da garin rogo duka ta hada sannan karshe ta kawo giya saboda ana bala'in shan giya. Na ma da za ku rika shan giya ai da na kawo. Ba za mu sha giya ba, ai mu ba ma sha. Ba ma sha. Ai sana dole sai da mis. Gaskiya ne. Na zo na raba shago ne biyu. Nan guri sama kemis. To can bangaren kayan trader. To bari mun gani. Iye lalle na obena. Waje yayi. Na jawo shi wannan cike kamini fa. A sake wannan. Da wa zaka sake? Ai na daina karta da kai. To ai ni to mana. Ina fi karfin ka, ai tun da na cinye ka a wannan zaman. Ai an gama. To ni da kai yi gasa mana. Kai nawa bena, sana idan ka. Ayi gasa mu ga wani. Gasa mu da wa za ka yi? Ayi gasa shan giya. Ni da na shan giya tun na yaro, ayi gasa shan giya. Kai mun hauka. Ka taba ganin Bahaushe ya sha giya? Abin da nake so da kai. Ai gasa shan tawada mana. Tun na jariri nake shan tawada. Me tawada? Abin da muna rubutu da shi. Biro. Ba biro. Kana ka biro no? Ba biro ba. A ce haisa gasa shan giya an gaisa. Kai gidan maman gangai. Gidan maman cikwa. Kai gidan maman gangai. Kare da ni mala kabari ku ba na ba. Cikwa to dan gidan goron bodo. Oga Timothy ya ci kaniyarsa. To ma Oga Timothy